To yanzu ga shi zai mu shiga Play Store. Muna shiga Play Store za mu search wannan application din mai suna Flowdiary. Sai ka shiga ciki, yanzu gashi nan ka installing, sai ka danna install. Yanzu gashi nan zai fara installing. So sai mu dira shi ya kammala installing, sai mu shiga ciki mu yi register, very simple. Yanzu gashi nan zai fara installing. Yana preparing ne. Yau gashi nan yana installing, ya kusa gama, da zaran ya kammala kawai za mu shiga. Yau to gashi nan ya kammala, da zaran tunda ya kammala install din sa, sai mu shiga mai open, zai bude cikin sauki. Gashi nan yana budewa. Wannan salam. So gashi nan yana budewa, kun gani yana budewa, abin da zai nuna muku kenan. Zai nuna muku ku yi login. So amma tunda yanzu ba mu da account, gashi nan da muna tutorial ne akan da zamu je mu register, sai ka zo kasan nan kashin karna register. Ka na register zai bude ma, gashi abin da zai bude ma, kun gani ba? Zai bude sai ka sa first name, last name, email, phone number, state, password, confirm password, sai kuma invitation code. Invitation code wannan in kana da shi shikenan, in wani ya baka invitation code nasa, wato idan bai baka ba kuma shikenan zaka rana ko baka san invitation code ba zai bude. Yanzu sai mu cike mu gani. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan na cika information. Gashi nan first name Abubakar Ahmad, gashi nan ga yana sa email, na sa phone number, na sa state, na sa password. So sai invitation code, misali a ce bamu da invitation code, wani bai ba mu invitation code nashi misali, sai mu zo mu danna sign up a nan gurin. So sai mu danna sign up. Gashi nan yana register din mu, masha Allah. Gashi nan ya ce registered, wato yanzu mun yi register. Yanzu kawai sai mu danna password din mu yi login mu shiga. Yanzu bari mu sa password din mu shiga. Wato yanzu gashi nan na sa email address dina kuma na sa password dina, abin da ya rage kawai shine sai in yi login. Yanzu gashi nan zan yi login, ina login. Masha Allah, yanzu gashi nan ya bude. Wani shine abin da zamu gani da zaran ya bude. Kun gani ba? Kun ga fito man da shi, ga information, ga front page na shi application din inda zamu gani. Bari ga mana loading wannan hotuna zamu gan su. So gashi nan a makarantar Flowdiary, ga hotuna da muna gani suna sliding. So ga kusa mun kuna gani ga suggested courses, ga courses din nan, duka courses din da suke Flowdiary. Duk wanda kake so zaka shiga cikin shi, za ga bayani akan sa, sai ka zaba ka danna enroll, ka biya kuɗi kawai ka fara karatu nan take. Kun gan su ba? Wanda duka sabasan mu ne. So idan ka zo nan gurin kuma ka zo ka danna nan gurin wajen quiz, zaka gani inda zaka rinka answering quiz haka don ka samu makin. Misali take a quiz haka, wato test your knowledge, sai ka danna gashi nan. WhatsApp manhaja ce ta kamfanin, so sai ka zaba nan gurin sai ka amsa. Da zaran ka amsa questions kaman guda 20 haka zai baka amsa. Wani ɗaya daga cikin tsarin mai da muka kawo saboda mun ba ɗalibai dama da su yi cracking brains din su. Sannan sai mu shiga profile, misali muka shiga profile. Gashi nan yanzu profile ɗinka Abubakar Ahmad, gashi inda zaka yana ka canja hotonka, passport ɗinka, points ɗinka guda ɗaya, batch lana shine na farko, ga registration number ka wannan F23/3149 din shine registration number din mu. Ga kuma available courses din mu, duk course da kai register har ka bude ya shiga a ƙasa na zagan shi my courses. Wayannan kuma recommended courses ne, courses da shi wannan software din yake amfani, yana maka suggesting course ne. So yana maka suggesting ka kai irin waɗannan courses din, ga sunan guda nawa ne, guda 4. Ya ce Android development, ko kuma book hunting, ko kuma digital marketing, ko kuma networking. Ya ce a cikin guda 4 nan ka zabi dai kai irin, yana maka recommending ne haka suggesting. Sannan kuma akwai can wajen suggested courses din da zaka courses namu gaba daya. Wannan kuma shi general entrepreneurship din wani course ne free ake bayarwa. Free ne ake bayar da course din. Duk mutum da ya ji sa Flowdiary ya ba shi course din free, ya je testing. Shi course din yana karantarwa ne game da menene wato internet entrepreneurship da kuma samun idea da implementing ɗinta da makamantansu. So gashi inda zaka shiga, misali ka shiga ka fara karatu, sai ka danna akan wannan course din, sai ka danna gashi nan zai bude maka inda zaka ga lectures. So nan gurin gaba lectures zaka gani, ka gani ko yace your points must reach a minimum of 50 before you can write exams and print your certificate. Dole sai points ɗinka ya kai 50. Yanzu misali, yanzu kun ga points din mu guda ɗaya ne, gashi nan point din guda ɗaya saboda sabon register ne. So points wani maki ne da kake samu don yadda zamu gane performance na student. Saboda kana da kyau ka rika samun points ɗinka, kuma zamu gane points ɗinka ya ji 50 ne ta hanyar bibiyar lectures. Kana bibiyar lectures, kana commenting, kana like lecture, kana quiz, su ne suke kara points. Saboda kai sai mu shiga mu gani general entrepreneurship, mu shiga mu ga lectures din. Kun gani ko tun daga lecture 1, lecture 2, ga sunan za ka gan su, ko kana ƙasa kana ganin su. So da ƙarshe kuma wannan shine ad review, wato za ka yi review din game da course bayan ka gama karatunka. So zai mu shiga introduction, sai mu shiga introduction, za mu kalli lectures. Wannan shine lecture 1. So kana gani da zaran ya bude maka anan gurin zaka fara ganin ya fara karatu. Gashi nan ka gani ko zai fara maka, ka gani
wannan 14 minutes ne ma wannan karatun kun shi ba. So anan gurin kuma kana tambaya anan zaka baka na kai tambaya gashi ne inda zaka na wajen comment din nan gashi nan inda zaka shiga gashi nan wannan duk tsokacin student ne wani ya tsokacin kana so ka yi reply zaka yi kun su ko wannan duk comment din student ne kagan su for this lecture kowace lecture kuma tana da nata comment section din kun ko wani da wani abu in kana da abun faɗa so sai ka amsa nan ma kuma kana karawa kanka points ne kun ga na karshen ya ce masha Allah Allah ya kara basira again wani ya ce masha Allah Allah ya kara basira haka ne za ka gansu ko ne lecture akwai comment ɗinta ka gani mun wuce lecture 1 zaka zo lecture 2 so kana attending lecture kana commenting kana answering questions haka kana karawa kanka points ne. So yanzu sai mu zo mu fita a nan wurin tunda muna so mu yi enroll wani course ne misali. So kun ga yanzu muna da course ɗaya ne sai mu zo mu shiga nan wurin mai courses din nan mu shiga courses muna dawo kun mun dawo front din kenan ba. So a nan wurin sai mu zo mu shiga course din da muke so misali wani course muke so a nan wurin sai mu zabi wani course haka sai mu zabi wani course mu fara da shi wani course muke so mu fara da shi misali sai mu zabi wani course ne sai mu zabi misali a zo a ce ma misali bari tunda ma testing bari fara da mai dan sanji kuɗi misali kaman WhatsApp marketing process increment sai ka shiga wani course din. So a cikin wani course zaka ga bayani game da course din misali na farko ga course review duk course da ka shiga ka ganshi kamar wani abun bidiyo din nan to zai baka dama ne ka kalli dan review game da course din wato me ake karantarwa course din ko kuma me course din ya kunsa kamar introduction da haka review na course din. So an ka shigo nan zaka gani idan ya bude maka zai fara nuna maka kamar da review course din sai ka dan yi hakuri ne tafi yana darawa. So a nan gurin zai nuna maka kun gani ba gashi nan zai nuna maka ka gani just 1 minute haka. So idan ma ba gani ba ko hoto ne shikenan. Sannan ga malamin course din contact ya wasu in kana tambaya game da course din ga shi wanda zaka tambaya ne ga malamin course din nan ga kuma game da tuto din menene wani ne shi din ga bayani game da shi sannan ga bayani game da course din menene course din ya kunsa ilimin sanin dabarun da ake amfani da su don tallata hajoji a dandalin WhatsApp don fa'ida cinikayya ga abubuwan da zaka koya an kai wannan course din sannan aka ce wani amfani wannan ilimin zai maka bayan ka kammala ga sanan lissafo sannan aka ce malami ga sunan malami mataki beginner yare Hausa yadda zaka fara shiga enroll now ka biya kuɗi ka fara karatu nan take. So gashi nan ga kuma kuɗin course din 500 ga course code din 101 ga abin da mutane suke cewa game da course din. So kun gani ko wani ya ce ga sunan abin da suke faɗa wani misali. So sai ka zo ka sama sai ka rana enroll in kana so ka shiga wani course din kenan sai ka rana enroll din na gashi nan sai ka rana enroll ka rana enroll zai bude maka inda zaka biya kuɗi ka fara karatu. So gashi ne ya bude maka inda zaka biya kuɗi ka fara karatu online zai bude maka zai baka damar da zaka yi choosing wani method kake so ka yi making payment da shi kamar yadda kuke gani gashi nan madalla ya bude mana ya ce use one of the payments below to pay 500 naira to Flowdiary digital line. Sai ka zaba idan kana so ka biya card naka through card naka sai ka rana nan gurin card na farko kenan zai baka dama ka sa katin ka biya ta kati. Idan kuma ba ta kati kake so ka biya ba so shikin ta transfer ne akwai transfer very simple sai ce maka pay with transfer gashi nan sai ka rana pay with transfer din nan. So zai baka account number da zai expire within 30 minutes kun gani ko yana irgawa yana counting time kun gani ya ce zai expire within this time. So abin da zaka biya shine gashi account number sai ka dauka ga abin da zaka biya ga kuma bank name ya ce kai searching Paystack Titan. Idan baka amfani da Paystack Titan in baka son Paystack Titan din sai ka change bank. So zai kawo maka Wema bank so sai ka biya to Wema bank gashi nan sai ka copy din account number din in ga mai copy account number din a sunan banking zamu ga check out Paystack check out. So mun yi copy account number zamu biya 500 Wema bank zuwa pay out Paystack check out. So yanzu bari in je hawo ofe na in je in biya ta nan yau to gashi nan kamar yadda kuke gani na shi na biya 500 ya nuna mu receipt na ofe na. So yanzu abin da za a yi saura kawai shine sai in koma cikin application ina da na minimizing sai in koma application yau kamar yadda kuke gani gashi nan na da application tunda na biya kuɗin sai yanzu da I have sent the money sai in tana nan I have sent the money. So zai loading da zaran ya gama loading kuma zai ci min na riga na biya. So kun gani ko yace shikenan payment successful masha Allah gashi ne yanzu zai bude. So yanzu tunda yayi login out dina sai in ƙara login in shiga yawa yanda kuke gani yanzu haka gashi nan na sa password dina sai yanzu in danna login. So da zarar na danna login kuma zai kai ni ina bude ko zan ga course dina ya bude. So yanzu sai in shigo nan profile ko sai mu ci profile direct ina zuwa profile zan gani course dina ya bude kun gani ko gashi nan WhatsApp marketing process increment kun gani har point ina ya karu. Kun san me yasa point ina ya karu saboda na yi attending wacce lecture din kuma na yi subscribing wani course. So in kana subscribing course kuma points ɗinka yana karuwa.
So yanzu gashi nan WhatsApp marketing process increment na si ko na course din shikenan. Haka ne duk wani course da kake so ka sai a gina wani process din zaka bi. So sai in shiga wannan course din, cikin course din namu sai in bude, zan ga lectures da ake yi. Zan ga lectures, kun gani ko, tun daga lecture 1, lecture 2, lecture har zuwa lecture 10. So sai in shiga kowane lecture da nake so sai in shiga misali lecture 1 ga introduction, sai in shiga ko sai in kalli lecture din, in tsaya kalli lecture din in fahimta, in ina tambaya gashi ne sai in shiga nan wuri in tambaya ta shikenan. Kun gani ko, kun gani just 1 minute gashi na lecture din sai in ma ina son tare sai in tare. Kun gani ko. So kuma wani abin daɗi game da shi shine yanzu misali kun ga wannan 1 minute lecture din, da zarar na gama kallanta tun daga farko har ƙarshen nan kamar yadda muku bayani, na gama kallo tun daga farko har ƙarshen nan, idan na dawo ina so in bibiya, ina zuwa nan wurin misali inda a ce na gama kallon lecture din tun daga farko har ƙarshe, ina dawowa ina bibiya ta nan wurin ma zan iya kashe data na kuma zan kalla normal, zai kai da ni. So bana buƙatar sai na ƙara kunna data in har na karatun daga farko na zo bibiya. Ka san wani lokaci zaka yi tunda lecture in ka zo revision zaka ƙara revision, kun gane ko, saboda nan gaba. So yanzu misali wannan shine abin da zaka yi. Yanzu gashi na mun sayi course, mun yi register, mun sayi course, mun yi abin da muke so, kun gani ko. So a nan wurin kuma nan da zaka rinka gani notification, kun gani ko, gashin wancan notification wannan bell din nan zaka ga notification in wani yayi comment a course naka. Kun gani wannan yayi comment, Hussein Abubakar commented in lecture 1 of Gen 101 on 19th October 2023 around 6 minutes past 12 PM. Kun gani ko. So wannan haka zaka ga duk comment da aka yi a wannan abin, saboda a yi reminding ɗinka cewa wani yayi tambaya. So ko kana da amsa da zaka bayar ko kuma kai ma kana so ka ga wani insights da aka yi. So saboda haka waje ne da ƙaro da juna. Sannan na gaba kuma shine nan wurin da zaka gani gashi nan wajen refer and end din nan, gashi nan kusa da bell din nan. Kana da wannan refer and end din sabon tsari ne da muka kawo wanda zai baka damar da matsayin ka na ɗalibi zaka rinka rage ne data. Misali ku duba ku gani invitation code naka, wannan shine invitation code naka, zaka danna kai copy din sa, invitation code naka. So total abin da ka samu 0, total invited 0. Wannan tsarin wanda zai baka damar da zaka rika kofan invitation code naka na ba mutane suna register da shi. Ai kun tuna lokacin da muka zo register an ce musa invitation code ko. So wannan invitation code din in ka ba wani ya zo ya register da shi, so in ya siyi wani course to zaka samu 10% abin da ya siyi course din. Misali yanzu ba mun siyi WhatsApp ba, mun siya sau 500, to inda ce mun yi amfani da invitation code na wani, to da zai samu 10% a cikin abin da muka siya wannan course da shi. Misali a cikin 500 zai samu 10%. So haka din tsarin yake. Kaga misali baka san mutane ne za su yi register karkashin ka ba, mutane 100 ne za su yi register, za su sai courses za ka samu 10%. shine aka ce yanzu ko zo kasa gani, invite your friends and earn 10% for each course enrollment. Ga yadda tsarin yake. Ka gaito abokanka don su yi register da Flowdiary tare da basu invitation code ɗinka da ke sama. Idan suka yi amfani da shi yayin register, za ka samu kaso 10% a duk lokacin da suka shiga sabon course. Ka gani? Misali, idan ka gaito mutane 30 kuma dukkan su suka shiga course ɗin 1500, za ka samu 150 naira a duk enrollment ɗaya. Kaga 4500 kenan. Kaga very simple bayani. To haka yake, wannan invitation code naka shine amfanin sa. Anan za ka gani. Idan ka tara kuɗin ka ya kai 1000, sai ka danna account number bank ɗinka anan gurin don kai requesting cash out. Kana danna information ɗinka yana zuwa can, su kuma za su gani masu Flowdiary za su tura maka kuɗinka. Wannan shine da tsarin yake. So wannan kuma in ka zo nan wurin, in ka zo navigation zaka gani gashi na refer and earn ko kuma blog about us. In ka da wata matsala kuma ga inda zaka tambayi team din Flowdiary da shi na contact us nan. In kana so ka canja password gashi nan ko log out. So wannan su ne very simple, kuna gani zaka zo kai taking quiz ko kuma nan wurin. Sannan nan wurin kuma barka da zuwa Flowdiary wajen notification ne. Idan Flowdiary suna so sanar da jama'a wani abu announcement, so anan wurin za su sanar da shi. Kaga wannan video ne, barka da zuwa Flowdiary. Hakika burin duk wani matashi a wannan zamanin shine ya samu ilimi da abin dogaro da kai. Don an ce dogaro da kai jarin matashi. Don wannan dalilin yasa Flowdiary ta kasance. An gina wannan manhajar don bayar da horon digital skills ga matasa da yadda za su yi amfani da ilimin don samun abin dogaro da kai. Don haka ku gayyato abokanku don samun wannan damar. So yanzu misali wannan kenan introduction kenan game da wannan announcement din. Idan ka shiga nan wurin zaka bude, zai nuna maka video invitation din, ko yana maka announcement din, ko video ko kuma hoto zai nuna maka announcement din. Kun gani ko? Kun ga video din da muke kalla, kun gani shi ba? Just 40 seconds minute video. So anan gurin Flowdiary suna da wani abu da suke so sanar da ɗalibai kenan, shine za su yi amfani da wannan abu. Kun gani ba? So wannan shine very simple Flowdiary. Idan kana da wani course da kake so ka saya again, misali cyber security for beginners, nan ma za ka ƙara shiga ka ƙara gani. Ka gani ko? Kun gani? Again, in kana so duk bayan da kake so game da wani course, misali graphic design
kun gani ga malamin nan Abubakar Ibrahim, kana so ka tuntube shi zaka danna wannan WhatsApp din ko zaka je ka tuntube shi ta nan ka gani sai ka danna enroll ko ka biya kuɗi nan take kamar yadda kuka gani dai very simple yadda muka yi. Abin da ake so da in ka zo wajen biyan kuɗin nan in ka dauki account number so kar ka bari yayi a cikin 30 minutes ka biya kuɗin kawai. Shi yasa yake da kyau ku rinka amfani da irin bankunan nan na zamani irin su OP, irin su Kuda Bank, irin su Palmpay. So wannan solution ne kawai, wannan shine very simple yadda ake registration da Flowdiary. Muna fatan kun fahimta kuma muna fatan za ku gayyato mana jama'a domin a koya.